Sufetan 'yan sandan Najeriya Olutunji Disu ya bada umarnin gudanar da cikakken bincike na gaggawa kuma mai zaman kansa game da zargin kisan Abubakar Idris wanda aka fi sani da Dadiyata. Ministan Abuja Nyesom Wike ya kare batun gidaje da gwamnati ta yi wa alkalai da sauran ma'aikata bangaren shari'a a Abuja, inda ya yi watsi da damuwar da kungiyoyin lauyoyi ta nuna cewar hakan zai iya shafar 'yancin bangaren shari'a. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta dage sauraron shari'a da Nafi'u Bala Gombe da shigar yana kalubalantar sabon shugabanci karkashin jagorancin Sanata David Mark. Waɗannan da ma wasu manyan labaran za ku ji a cikin wani sabon shirin namu na ƙasar mu a mako na yau Asabar 9 ga watan Mayu shekarar 2026 tare da ni Abubakar Abdullahi Iliyasu. Babban Sufetan 'yan sandan Najeriya Olutunji Disu ya bada umarnin gudanar da bincike na gaggawa kuma mai zaman kansa game da zargin kisan Abubakar Idris wanda aka fi sani da Sani Dadiyata. Matakin na zuwa ne biyu bayan da wata wasiƙa da lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan Adam barista Abba Hikima ya aike masa. Arafai Hausa ta ruwaito cewa koken ya nemi a binciki wasu manyan jami'an 'yan sanda guda biyu, CSP Hussaini Gimba da CSP Hassan Gimba, wanda ake zargi a bata ko kisan Dadiyata. Wannan sabon zargi ne daga ikirarin da tsohon hadimin tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle wato Muhammad Musa Kamarawa yayi. Kamarawa ya zargi cewa jami'an sun taɓa yi masa barazana na kisa kamar yadda suka kashe Dadiyata. Abubakar Dadiyata malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen ma kuma mai fafutuka a shafukan sada zumunta wanda ya bace tun ranar 2 ga watan Agusta 2019 bayan da wasu mutane suka yi awon gaba da shi daga gidansa da ke Kaduna. Iyalai da ƙungiyoyin fafutuka sun dade suna kira ga hukumomi da su binciko inda yake, kuma wannan sabon mataki na babban sufetan yana zama ne wani muhimmin mataki na neman adalci a kan lamarin. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya kare zargin da kungiyar lauyoyi take yi na gina gidaje da gwamnati ta yi wa alkalai da sauran ma'aikata bangaren shari'a a Abuja, inda yi watsi da damuwar da kungiyoyin lauyoyi ta nuna cewar hakan zai iya shafar 'yancin bangaren shari'a. Wike ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zagayen duba ayyukan da ake yi na gina gidajen alkalai da gyara da sauran ababen more rayuwa domin amfanin ma'aikatar bangare na shari'a a Abuja. Jawabin na ministan na zuwa ne biyo bayan kungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta soki abin da ta kira yunkurin katsalandan daga bangaren zartarwa na samar da ababen more rayuwa ga bangaren shari'a. Wike ya ce tallafin gwamnati wajen samar da ababen more rayuwa ga alkalai da sauran ma'aikatan shari'a ba sabon abu bane kuma ba zai taba martabar 'yancin shari'a ba. Domin gwamnati ta yi gine-gine, hakan baya nufin za ta rika katsalanda a harkokin shari'a, inji shi. A baya gwamnati ta gina gidaje ga majalisun tarayya da ma'aikatan shari'a, ita kanta kotun koli ai gwamnati ce ta gina, don haka wannan ba sabon abu bane, inji ministan babban birnin tarayya Abuja. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta dage sauraron shari'a da Nafi'u Bala Gombe ya shigar yana kalubalantar sabon shugabancin karkashin Sanata David Mark. Mai shari'a Emeka shine ya sanar da dage zaman bayan da mai karar ya sanar da kotun cewa ya nemi alkalai na babbar kotun tarayya da ya mayar da shari'a zuwa ga wani alkali daban. Sai dai Nafi'u Gombe yana kalubalantar kasancewar Sanata David Mark da Rauf Orobosola a matsayin shugaba da sakataren jam'iyyar ADC, inda ya ce kasancewarsu a jagoranci ya saba dokokin jam'iyyar da dokokin zaɓe na Najeriya.
Dage shari'ar ba tare da sanya rana ba ya janyo kakkausar suka daga jam'iyyar ta ADC, inda mai magana da yawunta Malam Bolaji Abdullahi ya ce hakan wani shari'a ne na jefa 'yan jam'iyyar cikin halin rashin tabbas. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta tabbatar da garkuwa da ɗaliban jami'ar jihar Nasarawa da suke karatu a tsangar kimiyya da fasaha ta jami'ar da ke garin Gudi ta karamar hukumar Akwanga ta jihar Nasarawa. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar SP Ramhan Ninsal ya fitar, inda ya ce rundunar ta samu kira ne daga yankin, inda a ciki wani ya tabbatar musu cewa a safiyar Alhamis wasu 'yan bindiga sun kwashe ɗaliban. Sanarwar ta ƙara da cewa maharan sun yi dirar mikiya ne a ɗakin kwanan ɗaliban da ke unguwar Ninzo a garin Nagudi, sannan suka kwashe ɗaliban da ba a tantance adadin su ba. Rundunar ta ce an tantance mutum 6 da suka ɓace kuma dukkaninsu ɗaliban injiniyanci ne, sai wani wanda ya ziyarci ɗan uwansa ɗalibi. Sanarwar ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar Shatima Jauro Muhammad ya ziyarci yankin, sannan ya yi umarni a tura ƙarin jami'ai domin bibiyar sawun maharan tare da haɗin gwiwar sojoji da sauran jami'an tsaro domin ceto sauran ɗaliban.